zuciyar fati. Zuciyar Fatima. Ƙawata akwai abu da nake so a raina. So, Fati ba ni kanin labari. Wani nake so, ina burin ya zama fitilar zuciyata. Ƙawata, wani kuma waye shi? Wani sarki ne wanda ya shimfiɗa fadarsa a ƙarƙashin birnin zuciyata. Tabbas Fati kin yi nisa a cikin rijiyar su. Allah ya sa da yake so ya zama burin ranki. Zara, ina addu'an ya zama burin raina na har abada. Ƙawata kenan. Allah ya baki. Amin ya Allah. Fati fagen soyayya. Zara, kowace mace za ta so ta yi soyayya. Kin ga kuwa babu laifi ina yi soyayya. Haka ne Fati. Allah ya bada sa'a. Amin ƙawata. Allah kun ban dariya. Dukanku duk kanin labaranku ba abin da ban tsaya na yi nazari kuma na fahimce shi a ciki. A shaga kuke dukanku kun fada kogin soyayya ne duk ban sani ba ina gefe. Soyayya tana son haƙuri kuma tana son tausayawa juna. Kun fahimta duk wani abin da aka ce soyayya kun kafata tsakaninku da Allah ne. To wallahi wannan soyayyan ba ku taɓa ganin wani aibu a ciki ko wani kunji-kunji. Saboda mene soyayya ƙwaya ɗaya ne. Saboda in yau ɗin nan mutum ya zo ya ce yana son ka ne kuma mutumin da ya fito ce baya son ka baya ƙaunan ka ne har abada amma masoyin ka ne. Kun ga soyayyen ƙarya na yanzu to a gaskiya sai kanu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un saboda a zamanin da muka shiga nan a gaskiya sai haƙuri. To ni dai ina son dan Allah dan Annabi da zan ku tsaya da zuciyanku waje daya. Ba wai a'a ku yi nan da shi ba a'a. Saboda su maza suna ce mu mata mai da rani, mu mata muna ce maza mai da rani. To nawa ne za a kama? Bi sabilillahi abin da ke son ku baki ni dai ina son Allah ya haɗa kanmu gaba ɗaya kuma Allah ya bar mu tare. Allah ya ba mu masu son tsakani da Allah. Amin ƙawata kake da mu. Kuma ya ku samu gida ko kun samu gida. To mu je a'a. Ni ba ruwana. A lokaci daya na kamu da sanki masoyiya. Allah ne iko. Ka ga wani saurayi? In ba za ki damu ba, ko zan iya sanin sunanki? Sunana Zara. Zara. Ki ce ga wata ga Zara. Kaifa. Sunana FHT. Fa tana nufin farin ciki. Ha hagu. Ta tausayi. Yana nufin fahad. Haka ne. Kamar yadda kalmar za ta zamo zaɓaɓɓiya a cikin zuciyar zaɓaɓɓiya. Fati, kana da abin duba. Ke kuma kina da abin ban mamaki tunda har kika iya fassara kalmar su. To shikenan. Ya ƙarasa.
Zara daga ina? Daga gurin masoyin gaske. Masoyin gaske kuma daga ina? Me sunan shi? Fahad. Fahad? Lafiya ko kin san shi? A'a, ban san shi ba. Kina da shaidan da zan iya ganin shi? Eh, ina da ita amma ba ta kusa. So mu je? A'a, dakata. Yanzu gida za ni saboda ina da babban bako. Babban babu kuma? Kwarai kuwa. Wa kenan? Fahad dina. To shi kenan. Allah ya sanya alheri. Amin na gode, sai an ci. Wato abokina, gaskiya har ga Allah ko na ji daɗin haɗuwa da Zara fiye da yadda nake tunani. Allah ko mutumina. Allah nake gaya maka, saboda daga lokacin da na ga Zara sai da na ji wani abu a cikin raina. Hawan buga fiye da yadda nake tunani. Saboda wannan lokacin sai tamkar ina wata duniya da soyayya. Sai nake roƙon Allah Zara ta zamo burin raina kuma na har abada. Bi ma'ana yana so ta zama uwar ƴaƴana, don gaskiya na kamu da sani. Abokina kana saurin yarda da mutane musamman ma mata. Abokina kenan. To ai abokina gaskiya duk da na san cewa matan ba su da tabbas, amma Zara mace ce wadda ya kamata a ce ka yarda da ita, saboda na fuskanci tana da natsuwa kuma tana da kyau. Gaskiya ni fa na fada abokina fa sai kaga Zara zaka tabbatar da abin da nake faɗa maka. To abokina, amma ka san dai mutane suna da kama a waje a fuska ma'ana kenan, amma a cikin su ba haka kai da kake tunanin su ba. Abokina kenan, duk da cewa matan nan ba su da amana, amma gaskiya abokina ni ina tunanin cewa Zara fa ta gaba ka gane ko. Gaskiya zan so a ce na auri Zara saboda ta min fiye da yadda nake tunani gaskiya. Haka to Allah ubangiji ya cika maka burin. Anan aboki. Kuma zan so na ga ka aure abin da ranka yake so. Abokina kenan, kar ka damu, ka bari Zara ta zo. Zaka ganta kuma zaka tabbatar da abin da nake faɗa maka. Zara mace ce mai kyau, tana da diri fiye da yadda kake tunani. Allah ubangiji ya kawo su lafiya. Amin abokina. Anya abokina za ta zo kuwa? Tabbas za ta zo, kuma za ta zo nan kusa abokina, kar ka damu. Assalamu alaikum. Aminu wa alaikum salam. Zara, sannun ku da zuwa. Samu guri ki zauna. Nura, ga Zara. Zara, ga Nura. Zara, sannan ki. Ina wuni mani. Lafiya kalau Zara, ya gida. Lafiya Ya kike? kada. Fas na cika alƙawari ko? Tabbas Zara, kin cika alƙawari kuma sannan ki da zuwa. Yauwa Fahad. Zara, so nake. Fahad, na san ni ma ina son ka. Nura, dama na faɗa maka. Zara tana so na. Na ga alama sosai ta kamu da sanka. Haka ne, na kamu da son shi. So na hakika wanda zan iya ba da raina a kansa. Kenan kina so na har abada? Haka ne, kuma har cikin zuciyata. Allah ubangiji ya bar ku tare. Amin abokina.
Fahad, ga aminiya ta Zainab. Ok, ni din ma so nake mu gama magana sai in tambaye ki in ji wannan kuma fa. Zainab sannan ki kike? Lafiya lau nake. So sannan ki. Kuma sannan ku da fatan mun sami ku lafiya. Kaga kuna ta magana ne kuma kun ga tunda ba ka sa da ni ba za ku shi. To abin da yasa ai kin zo kin same mu muna cikin wani yanayi ne wanda gaba daya muna so mu isar da sakon da yake cikin zuciya. Shine da dalilin yasa amma ki abu. A'a wallahi ba komai ka sai duk lokacin da aka ce musu ya suna waje za ka ga waje da haske da kuma mutane. Ni a da tunani na kamar ke ko ma ce ba ta magana ba. Amma ashe kina da surutu haka? Abokina kenan. Wato inda lissafin kai da yake. Inda ya kai mana. Zara ke. Ai bai shi ina jin shi kamar dai. Amma sai dai To shikenan babu damuwa ai haka zaka yi hakuri just kama ne. Ah haba karka da ma abokina wannan ainihin. Shikenan ba damuwa. To ba wani. Na ganki shiru ba wani alamun magana. Ba na son sharri. Haka kawai. Abokina kenan ko ka kamu ne da kai ma. To. Yawa malama Zainab ko zan iya samun contact naki ko da dai dan gaisawa ma riƙa yi. To ta inda ka fito kenan dai. To ai mutum bare tsintuwa a hanya ya dauka ba sai dai tsintuwan nan ta kasance ba abin da za a iya dauka ba ne. Bismillah. Haka ba da dariya ma. Zan dai baka amma ba don kai ba. Allah ko? To dan wa kika bashi? A'a saboda ni ne ya tace. To shikenan Zara kina jin ta ko? To na gode. To godiya nake yi. A'a ba komai. Sai kin ji ni. To ba damuwa. Zara yanzu sai mun yi aiki. Abokina Mun bar ku cikin Zuciyar fati